Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin fadin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shirin da kan zaƙulu muhimman batutuwa mu gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayanai. Haka zalika shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko cin zarafi ko ƙazahi ko ƙage ko taɓa shaksiyar mutum da gangan. Shiri ne mai tsage gaskiya ko miɗacinta. Haka zalika a cikin wannan shiri muna yin hasashe akan damben da za a yi da kuma fashin baki tare da sharhi akan wanda an riga an ka gabatar. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya, waɗanda suke aiko muna da tambayoyi, da masu yin ƙalubale, da masu gyara idan sun ga kuskure. Haka zalika da masu yin zage-zage da sauransu karkashin jagorancin shugaban 'yan comment section Ahmad Makera. Muna ƙara mika godiyarmu ta musamman ga ilahirin masu taimakawa don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku ko da yaushe, musamman irin Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau, sai Alhaji Yahaya Baban Yara na Sakkwato, akwai jama'a Kano baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Idan muka je Gwagwalada akwai Alhaji Ali Mai Zinari tare da Baba Ahmadu Gari na Kaduna. Idan muka je mutanen Katsina muna musu fatan alkhairi, muna godiya ta musamman gare ku da irin addu'o'i da kuma bibiyan mu da kuke yi. Haka zalika mutanen Maiduguri, Shansu da Kaduna, Sokoto, Kebbi, Zamfara da duk wani wuri da ake ganin mu cikin fadin Najeriya. Tunda kaga har kudanci ana kallon mu, in ka je Lagos, Abeokuta, garin su dan halaye, mun ka je in ka je su Aba, su Ibe, su ina duka akwai Hausawa mu can kuma suna kallon mu. In ka je Alabarago, ka je Ogere, duk akwai Hausawa. Ha Oweri wallahi duk ana kallo. To kuma duk muna muku kowa fatan alkhairi wanda ke nan. Idan muka dawo nan Sakkwato, mun ka je gehen gari, akwai Buba Kiski na Tudu, wanda shi ma tsohon shahararren dan dambe ne kuma yana bibiyan mu Shansu. Yana da bibiyan mu na damben su na hirgizan marmaruwa, an kace arna sun sha wuya, wai musulmi sun sha, ashe arna dai sun ka sha wuya. Allah shi ya sha gashi. To muna mika godiya ta musamman ga kamfanin Jens Ice Cream Shansu, wanda suna tallafawa don ganin shi wannan shiri ya zo gare ku shi ma. Haka zalika da sauran shirye-shiryen mu irin yan mazan jiya da sauransu. Shi Jens Ice Cream wani shahararren ice cream ne mai ɗanɗano ga nagarta ga lahiya ga jiki. Haka zalika wanda hukumar lahiya ko in ce tantance abubuwan ci ta tantance cewa wannan ingantacce ne. Kuma yara su Haidar, su Ramadan, wallahi duk yanzu sun ba kukan dare saboda shi wannan suna cikin kwanciyar hankali. Shamsu, abubuwan suna fara yawa. Wallahi abubuwan da yawa, mutuwa ta shiga kasuwa. Akwai mu Kano, akwai mu Marabayanya, akwai mu Katsina, akwai mu Alaba, musamman kuma ga Sokoto. Wallahi akwai mu Bini. Akwai mu Bini na Gai, wallahi abin da yawa ba. Lamarin na ya lalace. Abin da yawa. To Shamsu, ina ya kamata in baka zabi ko kuma in ɗauko? A bani. To an baka zabi, ina za mu fara. Ke ci. Katsina jiya dai, bayan da dai kowa ya alwashi tsakanin shahararren ɗan damben nan na Najeriya wanda ya gagara, Sangom na Kaoje da kuma Dogon Messi, an sa damben naira 500,000 ne ko? Insha Allah. Kuma ana ga tsakanin dai 300 ko 500, wanda kowane su ya yi alwashi cewa zai buge wani. Kafin in je ko ina, shi wannan dambe da an kai, Allah dai ya ba Dogon Messi nasara, ya buge Sangom na Kaoje. Shi in an ka diba damben gaba ɗaya, kwalliya ta biya kuɗin sabon Shansu. A ta biya. Ba mu dalilin ka. Na farko dai kamar yanzu misali muna cikin wani lokaci wanda shi kamar misali Sangom na Kaoje, idan aka ce mutum ya yi dambe da shi yanzu ko duro aka ce ya yi, musamman yan matashi ne, sai a ce ya yi gani ake lalle ya yi kokari, kuma ba karya ba ne, ba ya yi kokari dan sosai. Wanda kuma ni dai ana bangare da ɗin da na ji shi ne shi lamari na rayuwar duniya, Allah ba baya da dole. Gaskiya ne.
yayin da iskan sangon ya fara buga misali tun kafin tafiya sallah wanda ya bige dogon bahagon zai ya bige alasan ya bige alikanan bello ya bige shi dogon messi kan shi wanda su ne gide sama kaf saboda idan za ka yi kasa duk wanda za ka ambato gaskiya bai kai wa'annan ba dan ba to wanda lalle ni ina bukatar irin su sangon idan akwai irin sangon dambe zai ci gaba da tafiya amma idan ka ce ba ka sa a samu wani jarumi daga wani bangare to kana so harkar dambe gaba ɗaya ta mutu ne kenan wannan gaskiya ne to abinda kuma sai ya faru shine shi Allah yakan ara musu lokaci ne gaskiya ne daga lokaci kaza zuwa lokaci ya danganta ga yadda Allah ya tsara ma wani zai ɗiban mai lokaci mai tsawo wani kuma kaɗan to wanda shi sangon kamar misali dawowa bayan sallar nan wanda ya fara dambe da shi alaganan bello da Ali ya fara wanda a ranar akwai magana da nake jin yana cewa ya alƙawari ga masoyin shi wanda ba zan manta ba har na kira wani wanda yana jin magana shi na ce mai kai ma yaron ka magana rayuwa ba haka take ba duk yadda yake ji ya daina cewa ya alƙawari ko kuma ya tabbata ko kuma ba mai irige shi wanda suka zo dai kafin dai su yi wasan da alƙanan dallo bayan kowa ya rawashi ya fara bigi ilili nan maraba wanda a lokacin kai kisa wanda yake cewa sai message to alƙanan dallo gobe haka da amai haka ne wanda an zo an buga damben dai daga ƙarshe dai damben a ranar Allah bai kaddar ya yi kisa ba gaskiya ne to gaskiya akwai wasu bayanai da sangon ya rinka yi wa yanzu ni sun bani mamaki don Najeriya sangon bayani yake babu ma dan damben da ke yi miki babu shi babu kwanakin nan kuma ya alƙawarin cewa shi duk wani ba mashi sai ya ƙari da shi kai a ban magana cewa wai an sa mai damben kuɗi da wane wuri kaza shi zai ma rika ziyarar wurare ɗaya bayan ɗaya duk sai yan kowa ya bige ya yi wannan alƙawarin wani abin mamaki shine ko da yake magana na yanzu a ƙasa ko da yake magana a ƙasa akwai masu rinci bashin kisa da yawa suna da yawa kuma dambe idan aka ce yau dambe kana jarumi aka ce an yi dambe yanzu damben shi da alasan dambe na suka yi gaba ɗaya yanzu to wannan shi zai baka dama kai ta yiwu sai da garkocin da ya ma'ana kanan bello kisa shidda ya daidai ya dawo ya rama ya da mai da su yadda suke to da haka to balzana shi kofan sama bai ba misali irin alasan ba ya ba alƙanan bello bai take bige ali ba bai ba alasan fansa ba amma bayanin da hadda zanowa da cewa a wutan mamman kamar su jiniyo a yi kullum kai completely fa kowa sai ya bige shi ba mai iya bige shi kowa sai ya bige har Musa ya taba kama sunan Musa ba bai taba kama abin da ya ce ma kowa sai ya bige har Musa akwai yadda yake cewa zai ci kane to daɗin dandan ce ni ba wai bige shi ba zai zama na izina gare cewa wannan abin da ya ga lokacin da Allah ya ara mai ba a rayuwa ganganci saboda yau ko garkocin da wallahi bai isa ya zo ya maganganun da sangon ya ce ba dogo bai isa ya maganganun da sangon ya yi ba duba a yanzu a ƙasa wallahi dogo ya yi sangon zama hadari ya yi sangon zama hadari amma ba ka taɓa jin ya yi tuwa irin waɗannan maganganun ba wanda kuma sai na kamar shi kamar mai gidan shi bagon alkawaja kamar hadda shi ma cikin magana yake ƙara gigi da labin na cewa ai alƙanan bello burgaci da sauransu wanda shi ya yi adan a zo a gani tun da ya bi rana na alƙanan bello da yamma wanda wannan yi ikon Allah ne to sai gashi jiya wanda bai taɓa tunani ba bai kawo cikin lissafi saboda an yi mai magana cewa ai ba ka jin tsoron dogon Messi saboda ya bige garkuwar cindo to cikin isa mai da magana kai shi ba ma yadda za a yi faɗi yanzu shi biye na mera kai shi ba ma kai ba yadda za a yi shi kowa bai ma ime Najeriya wato kamar maganar nan ce ta gambo mai waka bara yace ya kace ka a zo da dubu har da dubai to gashi guda ɗaya ya kashe ka bari mu duba damben haya baya da kura yana ga sangon haya cika alƙawarin da yi na me kahin shi a buge shi na'am saboda wagga maganar da zan ɗauko ta ne kan mutane musamman irin su Ahmad Makera da makamantan shi waɗanda
sun kai wa magana a'a ba Na, magana ina wasa sauraron ba ka, na fahimta. ka ji shi da kunnenka na fahimci magana da cewa kake ba yi. a yi musu adalci ba ko wane na ya ji musu wangacin amana Allah ya isan musu wace tsiya ya dai kai karfe 2 na dare bai yi kwana ba jiya Ni dai babu To, rana. Yawa. akwai ire-ire ne da dama waɗanda sun Suna da yawa ga waya sosai. ni aka nuhi da wa kisan Har da wani kawon shi sangam din. yawa akwai kuma wani bahillaci ni da ni ji ya yi na ɗauka ma na ɗauka gurma da ne ashe jamus ne shi ma magana gada ya kaka cewa bai taba jin dan dambe mai cika baki da kuran ta Gaskiya ban taba ba. to ga izina nan gare a faɗa mai shi in wannan ya ce Shi wannan kawon Shamsu. na shi ma abin da yake gaya min cewa ba a yi ma yaro na adalci ba musamman da ya rige. to wannan abu mu ba wani dogon sharhi za mu yi bishan su Ali bayani ma zan je kai tsaye. akan abin da ya faru Eh, sai kai ce tsaye na lokacin sauri. da na Kano ya faru Na. mun zo nan mun yi fashin baki wannan gaskiya ne Na'am. abinda mun ka gaya musu cewa ya kamata a sa masu bidiyo Su duba idan su dai- ba da hukunci Yawwa. Saboda shi Saboda dogon da Messi kuɗi. yana faduwa ya tashi kafin ma kwace ya magana ya ce bai yadda ture shi aka yi. to ga yadda Ali Remus na ji ya faɗi da ɗanladi masu kallon mu cewa ga damben na an ci gaba bayan an zo an diba bidiyo an tabbatar da ba kisa ba Eh sosai. ni An abin je da an na ji duba. kuma Ah, duk wanda ke an abin duba, an duk duba wanda ne. ke da ta baba ya je tashar Ali Remus Ali Remus ko ya kuma ji masu abin da- kallon mu. da masu kallon mu ya je abin da sun kace cewa an zo an diba bidiyo an tabbatar da ture ne shi Sosai. sangon din ya yadda ya yi ture dogon Messi ya yadda ture shi an kai saboda haka duk mai bukata wani karin bayani akwai tashar Ali Remus da su sai ku kira su ne yan jarida Kuma musamman Aminu. Ina Ko zuwa ba a shi. je wurin su ba. Ka kalli bidiyon ai ita gaskiya kwaya. ni ba ne yankan hukunci kawai A'a. su je su yanke makan su hukunci don aka abin da Ali Remus ya waru yace da kuma abin da sun ka gani ga bidiyo Yawa kamar saboda yadda ni dai mun- kaga bana nan. Shamsu Amma dai shi dan lare masu kallon mu yana kisa nan. ne na warkon nan bisa ga tsakani da Allah wannan Ba kisa bane ba. missa Saboda tura shi yayi. Ai shi saka ji na ce ma mutum ya kalla ya gani. ana bugu a tura mutum shawari ai ko To ai ba bugu ne ba shi. Turawa ne ya shi. a sai da ya fara bugu ne na ai Shekaran jiya a'a bai bugai ga waya ba kafin ya tura shekaran jiya an yi haka Tsakanin- tsakanin autan F5 da Biju na Shamsu da Yamina. Wannan gaskiya ne. Kuma ba a bada kisan ba. Ba Ba a tare ba- ma an je dubawa ba. wannan gaskiya ne. Kuma shi ma ai autan F5 ya kawo duka. Amma abin nan gudunmawar da hannuwa biyu din suka bada ita ta yi yawa wanda ko na je din shi ne abin da ya to yawa. ai biji din tashi aka biya da aka an ban ma kisan nan na warko don da ya wahala A ya wahala don shi karshe sai da aka da aka sake bige shi da kuma step. aka bugi biji To amma dai na jiya shi a rayuwa yana so mutane su fahimta. Ko naka ne ka Na'am. ɗauke wani abu gefe. gaskiya ne Ita rayuwa kai mu kowa adalci. Ƙorafin da muke akan na Kano shine a je a duba. Da dogon Messi ya tashi yana zagaye filin nan. Ko ba a gaya ma ba kai ka san cewa ba a fara kisa ba. Alƙalin wasa bai zo ya daga hannun sangamar cewa ba da kisa ba. Me shari'a aka je aka duba. An ka diba Aka bidiyo. tabbatar da abu ko Jamus ne ko Gurmada ne. Kowaye aka wa haka. Haka shine daidai ga shine adalci. adalci shi Da ya kamata a haka ce for sauran this gidajen time da suna yi Ali Ramos masu kallon mu Aminu Nesta eh ina fata alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam masu sauran masu gidajen dambe su yi kwaikwayo da hakan saboda guje ma can amana wani Gaskiya ko toye hakkin wani duba da ya bayan Allah nan sana'a ce take ta kullun su baga a dige su ta riski din rayuwa ko yaushe ana iya halaka ta haka wannan abin da suka yi ina bukatar alfarman manzan Allah ya zama na abin koyi ga sauran wuraren gidajen dambe. Shamsu bari mu duba tun da mun taba da Katsina Na'am. akwai wasu abu guda biyu gagarumai da za su faru a yau damben gasa da aka sa Kano ba zato ba tsammani da wanda Gaskiya. aka sa shi na Maraba Ba wasu ya ce unexpected. to na Maraba za mu fara tun da yanzu haka kila Kila wasu za- lokacin da suke kallon wannan shiri wannan Kila- damben ya riga ya Ya kare kare ko kuma ana canza damben Ali Kanan Bello da Bahagon Alika Oji an sa shi na ne doka kwansa a nan daidai ina ce daidai Maraba Marabayan ya. Shamsu ya kaka kallon wannan dambe Marabayan ya gidan Alhaji Idris Bambari ya wai Idris fada da Bambari cikawa yawa. da yadda Allah. Abin da ke faruwa shine wannan dandan jiya akwai kilif da na aza wanda ni ina so koyaushe mutane da su ɗaya fahimci ga inda aka yi to tarihin damben su ga kuma inda aka matsaya kuma ga matsayin damben na gobe. to To wannan damben na yau na alƙanan bello ne ka san me yasa alƙanan bello da last damben su shi aka bige shi an ka da haka yau shi zai zo ya nemi fansa kamar yadda ba ina magana cewa a ali zai bige wani ne ba a
Ali Kanan Bello yau shi ke da bukatar damben. An tambayi Bahagon Zayanu damben shi me yasa ke yin bushe ko shi ai ba damben shi ne ba. Damben na Alhassan ne yace hudu na mai. Shi ke na sai yanzu ai in wani abu ne shi ya kamata yi to wannan damben gaskiya ce ba to sai wanda wannan damben da yau wato komi Aminu zai iya faruwa. Amma na fi ba da ƙarfi wurin Ali Kanan Bello. Amma ka san me? Gurmaɗa suna da wani abu wanda ma ba su sani ba. Wallahi da cikin ɗan damben da ke buga dambe gurmaɗa kaf ban cire ma ba da yaro ba. Babu mai hannun kisa na Bahagon Alkawoji. Hassan gwamnin da sosai a shi wannan gabaki ba. Wallahi nan baki ne. Ban kawo sangon ma cikin lissafin ɗan damben masu matsala ba. Iya hannun kisa sannan wallahi iya duka da ke ga Bahagon Alkawoji. Yar ka san kwamfuta da yake ai ya wuce kwamfuta tun da yan Allah ne ma yi gaskiya ne to lalle da ganin yadda Bahagon Alkawoji ke duka mutum ke ka san cewa wannan ya san me duka to amma menene dama matsala ita ce ka tsawo da gare shi ga lamari tsoro to last week din da bige Ali Kanan Bello idan shi Ali Kanan Bello ya san me yake ya zama izina gare saboda ko wannan damben na alarin ta wuce wallahi ya rena Bahagon Alkawoji Bahagon Alkawoji ya zo ya bige shi kai ya manta sai daga garkocin domin shidda ya dawo ya rama da aka kai tunanin cewa ila kawo bige Bahagon Alkawoji can yan dan lokacin baya ai har yanzu haka za a ci gaba da a'a gaskiya ne ai sangom shi ke sama yanzu kamar yadda yake faɗi amma sun yi duro kai gashi da yamma ka zo ka bige Ali Kanan Bello to lalle ina so mutane su binta komai zai faruwa ma lalle ni wannan damben sani na da Ali da kuma yanayin shi da kuma wasu abubuwa da nake kallo gare shi ta hanyar magana da sufa wanda idan aka ce za a yi dambe gobe akwai yanayin da idan na ga ya ɗauki damben to gaskiya ina da 100% so a cewa zai iya wani gaskiya ne to amma dai menene ko yaushe mu sai dai kai hasashe wace ce da tabbatata abinda Allah subhanahu wataala ya tsara to amma dan tabbas ni dai ina kyautata cewa Ali Kanan Bello ba zai bata lokaci ma da Bahagon Alkawoji ba zai biye shi in kuma yayi wasa sai dai ji ana ai an yi hakan last week gaskiya ne da ai wasa wallahi sai dai je karangu ana zagayawa da Bahagon Alkawoji wannan mutum ya sani wallahi duk gurma da ba mai hannun kisa irin wannan Bahagon Alkawoji din nan sannan iya dukan ma idan ya buga wallahi kamar ka sai ta abu kace ta daidai kaza haka bai wuce mabuga bai wucewa bai duk inda ya auna sai ya samu ya wuce mabuga to da tsoro ya da tsoro shine dama babban matsalar Bahagon Alkawoji amma banda wannan matsalar wallahi da wannan bawan Allah ina gaya ma da sai mutane sun ji bala'i ya bige Ramadan ni Ramadan yace sai da harkar da mutaware ta rashi da ya rama ya yi mai sosai kisan da ya mai Kano yace wallahi sai da harkar da mutaware ta rashi saboda ya kasu ganin shi ya dauke jin shi ya dauke numfashi yake ba numfashi bai ma san me ya kai ba amma dai ya tabbatar da cikin bala'i yake na balbalin bala'i inda kamar yake ma bayani da goba to ko da goba ko ba da goba ba wallahi ya bugu ne ya kasu wannan shine lokacin da kake magana da Ramadan dinnan an ka duba damben wayanda ke kawo Ramadan matsala lokacin nan har da shi dogon ma'ana kwalabe sosai kuma ka san shi Bahagon Alkawoji ya taɓa dogon an gudda a matsayin wanda a garkuwa ne wanda zai buge mai alasan da sauransu amma dai marabayan yana ga cikin kwanakin nan kowane su haɗuwa da shi min ka da mu ma'ana kwalabe dadewa ba ai bane ko dan kauye kashe shi dan kauye saboda kadin shagon manu kwalabe duk wanda ya sani ya jima ba haga ya fito ba gaskiya shagon manu wanda sau da yawa idan mun fito muna cewa mutum ya rika yawo wani sai ya riba a wai kana magana a gidan dan ne a'a ba haka rayuwa take ba wallahi za ka iya yiwa nan kai samun kuɗi da komai amma nasara da bigewa tana wani bangaren me ya kawo ka cikin sana'a ka bige ne a bige ka duk wanda ya tasiri ga rakar dambe kowa ya shi ka je ka bincika yana bigewa kisan da yake ya fi wanda aka yi mai yawa wannan gaskiya ne wannan shi ne Kano ta dabo tumbin giwa jalla babba Hausa yaro ko da me kazo an hika kana wada haka na sanyi nake ji cikin raina kai Kano ta yi Allah to shan su ni zan hada maka tun da ni amana babba wallahi na tabbatar to ka gani ni amana gidan sarki shansu Kano a mutanen Kano dai Allah shi muku albarka Allah ya muku albarka jami'ar damben Kano ita ma Allah ya kara daukaka ta to za mu je jami'ar Kano shansu saboda shi dan liti ko yaushe
duk lokacin da baka sa ran yayi wani abu lokacin na sosai. bajinta Sosai. ko na burge 'yan kallo ko na jawo ra'ayin wasu manya-manyan sporters na duniya, lokacin za ka ga ya zo ya yi wani abu Kasan na ko last bajinta. week Allah ya samu mun yi irin wannan magamancin wannan ɗin. Kuma kahin ma ya bayyana cewa ga dambe-dambe da za a wa mutane yauran lahadi na burge su, sai da an ka kawo kyautar buhuhuwan shinkafa daga mai gida na Abdulaziz dan jarida, ya ce gashi na a raba ma 'yan dambe makaɗa, an ba Rabson, an ba Tsalha, an ba Sarki Husaini dan mai kotso, an ba dan Liti, Nura manaja ya samu, Di Malan, Yan dambe ba? to Di Malan ma dai ya samu, me yake da suna, Musbahu, Salisu, Mai gaba da kai. Zuka mai gaba da ni, duk dai sun samu. Kuma arzikin Allah ne, shi yasa duk abin da za ka yi kai dai ka ban mu Allah iko ne. Sosai. Kuma kana Wani bai iya gaskiya baka akwai abin da kara. wani bai iya baka abin da Allah bai baka ba. Bai isa ba ko shi waye. Kuma bai iya hana maka Abin da Allah ya ce naka ne, wallahi ko shi saboda waye. haka mu cire dole na abubuwa cikin Shi ne rabu, magana. Allah shi ka yi ba wani ba. Sosai. In Allah ya ce kai ne babu wani wanda ya Babu sai shi da kai. wallahi ba a yi ba. Shamsu amma kuma daga baya ya sanar wasu dambe da za a yi, amma mu yi magana guda biyu din nan manya da ya Na'am. saka. Na'am. Akwai dambe tsakanin autan mamman da shi da dan Alimba ta Isaka. Na'am. Akwai kuma dambe tsakanin garkuwar Cindo da shi da Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda, Na'am. wanda shekaran jiya ya dawo kuma tun da ya dawo dambe kai har yau. Dogon Bahagon Zayani shi ma zai yi da garkuwar dutse in kana tunawa. Shagon Boka da Sosai. dogon Shagon Idi. Wani yaro da ya taso, na tuna muna cikin gidan sarki ana dambe, sai ga yaron nan da laya da abin nan haka, ni ce kai an ka ce shi je shi sata gwate bai cikin tsari. Wani wanda aka ce ma wani yaro garko autan mamman, yaron nan akwai alamun zai abin kirki. Ok, wani yaro na Wanda wanda ya suka dambe- ɗaya faɗa da dogon bakon zayanin nan. A jiya ni ga ya kashe Shagon Abucin Gam, ka san Ok, Shagon ok, ana Abucin gani, na gani, na gani, na gani. To yana ga shi na ko shi na Kai, yayi kai, dambe da yaron nan fa yayi, na gan shi. to shi ma zai yi dambe da Bahagon ya hayyanta rasa. Inda shi ma aljanin Bahagon Nasarawa zai yi dambe da Shagon a gantsari. Wai, wai, gaba ɗaya yau. Duk yau za a yi La ilaha mutane illallah. to an samu sola. Shamsu da daddare in ka taho Kano in za ka zo kallon babu wani haske na kyamara da za ka kara Har karfe 9. har karfe 9 na dare ana dambe. Har ƙarfe 9. To mu fara wani damben za mu fara riba ciki. A'a, wanda ya fi kowane yayi. Wani dambe ne kake ganin cikin su ya fi kowane zama Kowa ya sani, babban ai a dambe? duniya na, ai a wannan satin maraba ne da wannan, da suke da dambe wannan yau lahadi. Garkocin da Sosai da alasan garkuwar garkuwar sanda. bahagon shagon yan sanda sosai. Misa ka gani kake ganin kamar ya fi kowane zahi cikin damben da za a yi na Kano. To, Mm. dalilin da ya sa Mm. shine ina kyauta da zato na cewa kila yau alasan zai fara rage garkwacin Ko kuma garkocin dokila yau zai fara kashe alasa. da yake ba wanda bai shi bai taɓa bige Babu wanda ya taɓa wani. Ko Ka san kuma me yasa? da Hausa ka ce yau kake sa ran damben nan zai fara kisa. sosai. Ai ka san kamar jiya Alhaji Anas Annaya ba, shi bai fahimci magana da mutum ke yi ba sau da yawa. Abin da ke magana idan garkuwa ya zo ya taka dambe da duk kowane dan dambe ne duniya ba kai saka ka bude baki ka ce wallahi sai an bi garkuwa ba. Amma idan aka ce idan kayan magana akan wani ba yana nan Aminu Na'am. damben na Alasan da garkuwa Na yau. na yau in dai yau damben nan bai yi kisa ba to lallai zan tabbatar ma da wani kwana daya wannan damben da gaiwa ya gaba ɗaya kwaje ne kuma ya ƙare wanda an yi haka da bagon zai yano da Alasan wanda yanzu ba ka ma jan ana magana a ga sun zo sun yi dambe Bai burge mutane yanzu ke. bai burge mutane yanzu To. to ko ne yau in dai ba ya kisa din ba gaskiya daga yau wannan damben gaskiya ya daidai na burge mutane gaba daya amma me bara yanzu akan kai tsaye akan maganar da ke so nawa To. Alasan garkuwar bahagon shagon yan sanda dan adam ne wanda a yanzu kwanakin baya sosai akwai jarabawai da suka zo misali wayanda mutane masoyan shi wanda kamar ni ka kamar an maida ne musamman ko kai kamar kanin ma baban shi haka wanda za a ji ana ta magana haka to amma up to that time baka taba jin ina nuna ma na sare da shi ba Gaskiya ne. ya zo ranar da ya zo ya bige dogon bahagon zayani Gaskiya ne. Aminu Alasan ya kai a jinjina mai Gaskiya ya kokari wannan wasa. ya yi dambe a wani ne da shi ne Ya yan tarasa. shi ne na shekaran jiya Na jiya dai. na je yau ki je ne ko Shekaran jiya ya buge dogon fago. ok yawa na jiya Yau kuma wanda akwai abin da na gani
ga alasan yanzu wanda ya gyara duka yana samu. Idan zai doke ka yanzu alasan za ka ga yana dubin ina ne zai dake. Gaskiya ne. Wanda jiya damben ni dai gaskiya shi ka shi damben ni na jiya kamar tun ka aje ko ina ma shi wanda ke commentary ina jin kamar yana taba da cewa damben nan ai da wuya ya kisa ne da wuya ya kisa. To amma dai damben ya canja daga yadda yake. Ba hagu a shi garkuwar shi yayin tarasa shi ya dan ci canja damben. A can da ba yayin tarasa bai cikin yaran da zaka taso. Ya rungume kai rike. Kamar misali na magana su irin autan na isha da ba shabun yalo haka irin su Ramadan irin su Jino Ramadan na su yawan sosai. To yanzu kuma sai na ga yayin tarasa yana haka jiya, wanda kuma still dan misu da autan mamman da ya wuce kuma still na ga gudu yake sosai ma wanda kuma ke neman fasani a lokacin. To wannan damben na jiya sai ya ƙara tabbatar min cewa kenan alasan da gaunin shi ya dawo yadda nake duba da cewa fa kafin yanzu a shekarar nan alasan fa ya rage bahar shafin yaro dina ya rage bahar wanta bara shi dogon shi wannan ba zan faɗi ba zan ma iri sunan ba wannan wanda suke dambe din nan da shi dogon nan wanda ke bukata kullum a samu sa dambe a sa dambe ta zagaya filiyar kasan abin dole ya fata ta kai ya fata ta kisha aike ya zo ya rage dogon bahar zai yano ya yi da ya ja yau zai daga kwacin babu ta yadda za a yi sari a kai. Akwai kaso da za ka iya ba ko kuma ba shi dai kawai a dunkule sai na bada 45 48 42 alasan shi ke da 48 52 dai zai zama ba 42 ba 52 haka ba shi yawa haka nake ba shi alasan shi ke da 52 na ba garkuwa 48 kakkai sauran zagi na bari sai an tashi Allah ya samu na rayu. Akwai dambe tsakanin dan Alim Bata Isarka da autan mamma, ina ga wannan dambe an shekara 3 ko zuwa 4 ba yin shi ba sosai amma dai yanayin damben ka san dalili damben dan Alim Bata Isarka ba koyaushe yake kisa ne ba. Na'am. To shi su kuma mutane ka san yadda suke nan kisa kowa dai a yi kisa to gaskiya damben zai yin kisa yau amma kuma gaskiya ni ban cika ba da cewa ya kisan ba gaskiya ban cika ba da cewa ya kisan ba. Ka san me yasa autan mamman shuwali bugu dai ba mai zahi hannu bai shi kuma dan Adam Bata Isarka da babban abin da ma ya fice yana daga cikin cin duka. Shi ina irin kwabin lakan nan ma da misali irin garkwacin doki ya taso shi mafi yawan lokuta ma bai cika haka nan ba bai cika kwabin lakan ya taso ba sai dai hakan shi tsaye duk yadda ka kai shi budan mazamanta ba akwai ramin da suke da autan nan maza final da kan sheje lafa ba wai duka ba ba wai zubewa ya da wuyar ta yi yawa amma ne ba zai iya baje jiki ya faɗi ba dole sai ya dafa. To shi kuma duk wani misali dan dambe da bewa autan mamman gudu kuma yana samu ne kusan ce kana ganin cewa zai bashi tsaye damben idan da ma za ka ce a bara wallahi dole ai autan mamman shi za a ba fasa. To amma kai ka ganin amma me ka san dambe dan Adam Bata Isarka duba da dai shi autan mamman alasai akwai duka daga kwacin da dan yi mai wai naga ya dauke ya girgije amma dai ga kwacin da bai cin duka alfamman bai cin duka sosai gani da sanin da ne mai baki na kafin yanzu na ga man alasai to gaskiya komai zai kasancewa wannan dandan amma ni dai gaskiya in kace min sai dai nan ciko sai an tashi gaskiya shi wanga dandan baka da wani gaskiya sai an tashi hasashe da zaka yi shan su kasancewar lokaci ya taho Sakkwato sai gobe za mu shigo Sakkwato shansu saboda Sakkwato din ma akwai gagaruman dambe da za to ba za mu riga mu yi magana su ba sai mun taho da su a tsare da kuma ga yadda za su zo muku akwai muna muku albishir Sakkwato kam kwana 3 masu zuwa Attanin Talata Larba to akwai shahararrun dambe da an ka shirya da manyan 'yan dambe da sun ka taho yanzu haka suna kan hanya ba zan gaya muku ba sai kun gansu saboda mu mun yi son komi a gani a ƙasa mu yi kwanmu da zakara ba irin sanarwa abin abu za mu yi muku ba ku bari sai sun shigo shan su ne muka guda Allah ya ji kan maza ba da sun mutu ba shira na Sokoto ya kamata garkwacin da yana Lagos Alasan yana Neja muna karhe 3 yanzu amma ya ce da karhe 4 za a yi wannan wasan na Sokoto. Allah ya ji kan abin abu ba don ya tafi ba ka ce muna Sokoto yana Sokoto abin abu
ya kamata ai mu je mu kai mai ziyara to masha Allah gaisa da abun abu ya baro da ka san shi na bini ya dawo ya tsallako kan ba ya isko mu birnin Kebbi ba sosai na sani To, shi ma yanzu ya shi na kawo mu son- abu to ni muna dada jinjina da siyar ga dai masu kallon mu musamman to Allah ya ma masu gaskiya kallon na mu ga albarka. Nijar yanzu dai akwai yan Nijar gaskiya kam masu ana har da kallon Chad. Nijar wallahi da alhamdulillah Libya to Shamsu mun gode da ka ba mu na dama mun ni ma na gode sosai alamin To, mun- in za ka wuce ka je ka sau Great. saboda dai shi za mu ce da jansu ice cream insha Allah Ramadan wai ba su bugarwa kenan su ba su ma da fiyota ai ba fiye wuta bane su ice cream ne kawai don kashe kawar da baki ke lalle da da je ice cream din nan yake inda akwai ruwa kan ai da an kare gaskiya